Assalamu alaikum. Da akwai wani application da zan nuna muku domin ku yi amfani da shi kafin ku yi wannan editing ɗin. Akwai buƙatar ka gyara huskarka, waccan asalin huskar taka wadda za ka maye gurbinta da wadda AI ta canza maka. Ya kamata ace ka enhance ɗinta, ka yi fresh ɗinta, ka gyara ta sosai. Saboda in ka aza waccan tsohuwar ba laifi na ba dan ka aza, amma in ka ɗan enhance ɗinta za ta fi kyau. Ga wani application nan da ake ce mai Remini, ga yanan kun gan shi wannan ja da nake taɓa. Idan kuka yi downloading ɗin shi, bayan kun yi downloading ɗin shi za ku shigo cikin shi. Bayan kun shigo cikin shi, bayan kun shigo cikin shi, suna ba ku talla ita a matsayin reward ɗin da za ka samu kafin ka yi aiki. Da dai kun shigo ciki ne, za ku danna kai uploading ɗin bidiyon da kuke so. To da kun danna, na ce bidiyo sorry, hoto. Da kun danna hoton da kuke so, zai yi gwada muku wurin da za ku yi enhance. Yanzu misali ga wannan hoton, da kun danna shi zai kai ku wurin da za ku enhance ɗin shi, za ku gyara shi. Kun ga wannan enhance, da kun danna za ta gyara shi sosai. Bari in ba ku misali ku gani. Network ɗina bai da kyau. Kamar dai yanda kuka ga wannan hoton, da kun danna shi, za ta ba ku dama ku yi enhance ɗin ne. Za ku ga ta gyara muku shi so yayi clean duk wani wasu ƙuraje da wani abu zai dai clean, zai yi kyau. To bayan ka yi clean ɗin ne, sai ka je ka ɗauko shi, ka aza ma waccan huskar taka wadda kaka son ka maye gurbinta da wadda GPT ta ƙirƙirar maka. Na gode sosai. Please kada ku manta ku danna min alamar subscribing domin samun wasu videos na gaba nan gaba. In sha Allah. Na gode ku kasance tare da mu.